Na gode kai muke jira fan fashin abinci. Wannan bai ayya sai ka ce ka shiga ka kwanta. Salamu alaikum. Ya saka saman hannu a cikin abinci daga fito daga ban daki. To baka ga na daure ba? Kaga magana ba ta daure hannu ba ce. Ya kamata idan ka fito daga ban daki ka sa sabulu ka wanke hannunka sannan ka ci abinci. In kuma ba sabulin shi kenan sai zira muku ido ku ci abinci kenan. A'a. Sai kai amfani da toka. Ita ma ta biya bukata. Amma ka duba gurin mana ai akwai sabulu a wajen ban dakin. A bayin? To amma kaga fa kai ya cinye fa ban dawo ba fa. Kai ma wanke hannunka. Kafin mu fara ba sai da na wanke hannuna. Wanke hannayenka bayan kayi amfani da banɗaki domin kare kanka daga cututtuka da hana yaduwar ƙwayoyin cuta.